baka gani baka ji baka ji ni ban da abin baka karka so mu cewa na yi maka dan ko da na yi maka a gani a bari sai dai a baka ni ba ni bi kai sannan ba ni bi ƙarya sai dai maganar wannan aljihunka ko kuma akwatinka na bankinka ko baka gane ba na gane Hausa Arab rapa ai gode kin yi mini kina da abun bani khallini atganni billa kulli honi kyakkyawa ba muni Arab rapa yana duni ke zuciya ke nuni akan ki bani gani kuma ma haka bana ji zuciya tana kunji sanki tamkar kurji zarabi gibbi agaji abubar namaji